Assalamu alaikum jama'a, ya kuke, ya haƙurin sake kasancewa da mu. Kamar kullum dai ni ne naku Aliyu A Tech TV, kuma na saba kawo mana bidiyoyi da dama akan wayar Android. To yanzu na kawo mana wani bidiyo ne akan yadda zaka ɓoye fina-finanka da duk wani mutumi da baka so ya kalli fina-finanka a cikin wayan nan. Zaka yi ɓoye shi a cikin application ɗin. Shi wannan application ɗin gaskiya yana da muhimmanci sosai. Idan yau ne farkon zuwanka wannan channel ɗin tawa, da Allah ka daure ka danna mana subscribing. Nan ka danna mana alamar ƙararrawa, ta haka ne zai baka dama duk wani fina-finan da muka ɗora za ka ringa kalla. To yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, kai tsaye sai mu je mu cikin bidiyon. Bari mu shiga cikin zanda. I'm sorry, zanda ta wuce tana da code, bari in cire code ɗin. Yawwa, bayan zanda ta buɗe maka fuska kamar haka, in jira zanda ta buɗe. Yawwa, ga wani application nan gashi nan mai, bari mu fitar da shi waje tukunna. Okay, na fitar da shi, na installing din shi ne, ban kula ba kenan. Bari mu koma baya. Yawwa, ga wannan application ɗin. Wannan shine application ɗin kamar yadda kuka ji na muku bayani. Wato shi wannan application ɗin gaskiya application ne mai kyau. Dukkan amfani da waya Android ya kamata ka san wannan application ɗin. Saboda zai baka dama ka ɓoye duk wani fim wanda wani mutum baka so ya kalla a wayanka, sai in kai kaɗai. Duk wani fim ko a tura shi ko a zanda, in ka ɓoye kaya a cikin shi, babu wanda ya sai turi ko da zanda ne da fim ɗin da ka ɓoye a ciki. Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, sai mu shiga cikin application ɗin kamar haka. Bayan ya buɗe maka, daga nan sama za ka ga gashi sunan shi ne a rubuce, Keep Safe. Da farko zai buɗe maka fuskar shi kamar haka, sai ka sa mai key. Key na shi ne 99. Ok, zai buɗe ma kamar haka. Bayan ya buɗe ma, ni kaga ga akwai abubuwan ma da na kawo a ciki. Kaga ga hotuna nan da bidiyoyi wanda na saka a cikin nan. Mun gani. To yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu kai in kana so ka loda bidiyon ka a ciki, za ka zo ka kula ta ƙasa-ƙasan nan, ga wani rubutu na adding free tourist. Sai ka danna kan shi kamar haka. Bayan ka danna shi kamar haka, zai baka dama ka ɗauki bidiyon da kake so ka ɓoye ka maida shi cikin application. To yanzu za mu shiga cikin wannan folder. Yanzu gashi nan kana gani ga bidiyon wannan Mubaraki TV. Yanzu sai mu zo mu ɗauki bidiyon nashi kamar haka. In ka ɗauke shi, ga alamun makulli nan daga nan ƙasa-ƙasa. Ka lura da alamun makulli. Kawai sai ka taɓa shi haka, ga alamun kwaɗin nan. To shi kenan, yanzu bidiyon ya riga ya koma cikin application ɗin. Yanzu ko mun je gallery, babu ta yadda za a yi ka ga wannan bidiyon. Sai ka yi, sai ka koma baya. Bari mu je. Yawa, to kaga ga bidiyon nan ya hau gashi nan. Mun ga bidiyon nashi ne ya riga shigo cikin application. A bidiyon mu ne dan uwa zaka san cikakkun hanyoyin da ake iya samu. To yanzu sai mu koma cikin gallery mu je mu duba ya ɗauko ko yaya. To ga gallery na mu shigo. Sorry. Ok, ga gallery na, bari in ga folder nan. Yawa, ga folder nan. Kun ga yanzu bidiyo na Mubaraki TV kwata-kwata babu shi a nan wurin. Ya riga an sa a cikin application nan. To wannan shine hanyar da zaka bi ka ɓoye duk wani bidiyon ka da baka son wani tura a cikin wayan shi da wannan dama. Kowa je ya download din wannan application. Kana shiga Play Store kawai ka shiga wurin sashin, kawai ka rubuta Keep Safe Free. Yanzu zai fito da alaman kwaɗo wannan tsakiyar shi. To duka nan ne muka kawo ƙarshen shirin namu, wannan darasin namu. Za ka manta da liking ɗin nan, ka danna mana liking ɗin da yana ƙara mana ƙarfin gwiwa sosai. Mun gode.